kalmar so tana da girma, ke zana bayyanawa, aidona kina da kima, ke zana risinawa, komai da ni nake ta nema, ke zana tattalawa, domin ki zana jure fama, ko da zana tai kushewa, ke na kira abun yabo ma daure a garin ki tausayawa, ko zan sha bugu na suma ne ke ɗaya zana taimakawa. Lallai so yana da daɗi, domin ke na gane hakan, sannan duniya da faɗi, ni ma na shaida wannan, na yarda za na ɓadda kuɗi, in har za ba ni ke ɗin, sannan za na daina kauɗi, domin ke na ce hakan nan, kogin san kina da faɗi, gani cikinsa na zaman nan, in aka taɓa ki zan yi raddi, ke ɗai na baiwa martaban. Ina son ki ba da wai ba, saurari duk batuna, ina ƙaunar ki ba da wasa ba, ke ce idon ganina, ba zan canza ra'ayi ba, na furta lafazina, saƙona na ce ki duba, tun daga zuciya na zana, ni fa jikin ki zana raba, domin in gane hankalina, ba zan so ki minni nisa ba, ki fahimci uzurina. Zan fanshe ki ko da raina, na so ki son amana, in ba ke fa bani kwana, ke ce ruhin jikina, in na kare nazarina, ke ce farin cikina, burina shigo gidana, tare da ke kawai na zauna, in na rasa ki hankalina, dole bar cikin jikina, ni din naki ne ki nuna ni ko ina in kika zauna. Solids on the mix.